Sabon limamin masallacin na Darul Hadis da ke unguwar Tudun Yola, Dr. Umar Indabawa, wanda ya kasance halifa ga marigayi Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, ya fara gudanar da karatun hadisin a ranar Asabar 14 ga watan 1 na shekara ta 2023, wanda ya kasance na farko tun bayan rasuwar marigayin, inda ya ɗora daga inda marigayi Dr. Ahmad ya tsaya. Na'ibin masallacin na Darul Hadis, Dr. Alƙasim Ramadan, ya bayyana ranar da aka fara gudanar da karatun, ya bayyana ranar tamkar wani mafarki tare da neman haɗin kan kowa da kowa. Wallahi wato farin cikin da yake cikin zukatanmu ba za mu iya faɗarsa ba, sai dai kawai kamar yadda yanzu arziki rawa yake faɗa cewa sai dai mai ma'ana addu'a, amma wannan abu kamar mafarki ne, mun jima muna jiransa, da kuma Allah shi san hikima me dalilin da aka dade ba abin zaben halifa da ka gani yau tun malam yana da kwana 8 da barin duniya muka zabe shi shine tun muka masa mubaya, to kuma Allah bai so wannan lokaci ya faru ba, sai kuma abubuwa suka ta faruwa marasa daɗi, to da ka jingine muka miƙa wa Allah ka warware mana. Alhamdulillah Allah ya amsa addu'o'in mu, da shi yau an bude karatu an tashi daga inda malam ya kwana. Alhamdulillah. To wani kira za a yi ga ɗalibai? Wallahi kira maka ɗalibai ni ina ganin kiran karami, dalili saboda sun amsa kira. Jiya nan maka sanar a masallaci bayan sallar juma'a suna tafi goma da waya, suna tafi goma, muna sanar da cewa akwai masu yin tarnaki, akwai wanda sai sun tade wannan karatu, to amma dai alhamdulillah ba su samu nasara ba. Amma duk da haka karancin lokaci da muka bayar na sanarwa fara karatu a yau, mun tabbata kaɗan muna ƙara ɗaga muryarmu, kuma muna nema gare ku kuma a sanar da jama'a cewa an fara karatu. Kar ka ɗauka cewa wai an fara karatu wa'anda kake gani su ake karatu, akwai wanda suna nan a zaune suna jiran a fara wannan karatun a tura musu shi su ba su zauna. Akwai a Kebbi wanda ana gama karatun ake tura musu, ko kuma sanda ake yi ana kai musu live, ana yi suna buɗe littafin ana karanta tare da su. Akwai wanda kuma an gama na Asabar da Lahadi dan Litinin suke zama a nuna musu a majiki su ga karatun nan. Sanda aka zo zaman ta'aziyya mun yi mamaki mutane suka zo mana ta'aziyya suna ba mu labarin irin yadda matsayin wannan karatu yake. So zama haka muna kira ga dukkanin wanda ba su labari ga social media, muna ta alhamdulillah za a yada a sanar da su cewa Darul Hadis ta dawo, kuma muna roƙon Allah ga duk waɗanda fahimtar mu da su sha bamban da cewa ga inda muka nufa suka hayya zuba su fahimci wa, muna roƙon Allah ya sa su fahimci mu dai fatan mu an mana abubuwa da yawa, amma muna ƙara jaddadawa duk abin da aka yi mana man yafe, an mana abubuwa an ci mutuncin mu an zage mu an mana zage da ba ta wani rayuwa ba, to mun yafe abin da muke su dawo tafiyar da muke dan Allah ci gaba da su dawo dan Allah. Wannan shi ne kira zan yi mutane. Shi ma fitaccen ɗan kasuwan nan wanda ya saba ɗaukar nauyin karatuttukan na marigayi Dr. Ahmad Ibrahim Bamba kuma makusanci ga marigayin Dr. Muhammad Ibrahim Gerawa ya bayyana jin daɗinsa da yadda ɗaruruwan ɗalibai suka yi tururuwa a ranar da aka fara wannan karatun. Farin ciki ne wanda ba zai misalci ba gaskiya, saboda abu ne sama da shekara guda ba a yi shi ba, kuma mutane wanda suke karuwa da wannan karatu suna da yawa baka ma san iyakarsu ba a duniya. Saboda haka wannan kuma abu da aka dawo da shi yanzu ba abin da ya fi komai daɗi irin farin cikin da aka samu aka dawo karatun. Sannan kuma abu na biyu ana neman goyon bayan kowa da kuma haƙuri, duk wani wanda yake ganin bata masa rai saboda rashin dawo wannan abu ko kuma da wata matsala da aka samu, ga malam da ya faɗa ya ce kowa an yafe masa, to ya rage kuma mutane su ma dan Allah dan Annabi dan girman Allah duk wani wanda yake ganin an masa ba daidai ba kuma ba a mai da yake so ba shi ma ya yafe yayi haƙuri, dan kuma yana yiwa ne da haɗin kai da kuma goyon baya. To muna neman goyon bayan kowa da kuma haɗin kan kowa, a zo a haɗa kai a yi wa malam abin da yake so, dan malam abin da yake so wannan abu ya tabbata a kuma ci gaba da yin sa ko bayan ransa, to kuma Allah ya karɓi malam, to muna so kuma mutane kowa ya zo ya bada goyon baya wannan abu ya tabbata kamar yadda malam yake so. Babu wani abu da muke fata illa wannan insha Allah. Ya ka kalli yadda aka shigo a wannan rana ta farko? To ai a matsayin ku na yan jaridu kuma kun gani ko san da malam yake karatun nan ba mu ji san me yake waje ba, amma a cikin masallacin nan dai ba za ka zo ka samu gurin zama ba. Kun ga yadda kuka ratso kuma kafin ku zo ku shigo cikin karatun nan,
to wannan ya nuna muku cewa mutane suna son wannan abu kuma suna goyon bayansa kuma suna so ya dawo. Wannan shine abin da yake nuna a zahiri. Su ma wasu daga cikin ɗaliban makarantar ta Darul Hadis sun bayyana jin daɗin su tare da ra'ayoyinsu daban-daban. To kamar da yadda bayani ya gabata ba za a bar mai ta ba. Mune wa Allah madaukakin sarki godiya bisa wannan dawowa karatu da aka yi, kuma muna addu'a Allah ya ji kan malam ya yafe masa abin da ya assasa, Allah ya dorar da shi. Ubangiji kuma mu ɗalibai Allah ya ba mu juriya da kuma karɓar yadda muka samu karatun. Dan kamar yadda Bahaushe ya ce kama da wani batawa ne, shi ma malamin ya faɗa, to amma haka dai za mu haƙura mu ci gaba da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Ina matuƙar nuna farin ciki na matuƙa da gaske da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara dawowar wannan gagarumin majalisi da ba mu da tamkarsa a jihar Kano baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga Musbahu Bala ce diyar 'yan gurasa.